kanin miji. godiya, Yan sai ku ce zakaran godiya, malam Nuhu Adamawa arewa ce. godiya, Shugaba na fatan mu ma na arewa ne. godiya, Gandujan Kano kunga arewa na. godiya, Sakatare na gwamnan juma'a na arewa na. godiya, Tila zubatin da jakuma na gargana. godiya, Ga dubuci sanadin na umbarau na arewa. godiya, Jihar Kano gadin na arewa na. godiya, Sannan sabigan kasa na arewa na. godiya, Ga taji nan yan Kaduna suna duna. godiya, Abdullatif na ministan shari'a. godiya, Abdullatif kwara sai ku yi dindina. godiya, Sannan ministan tsaro ma'ana wana. godiya, Jigawa badar kunga arewa na. godiya, Yanzu na gurin Yusuf Kuci. godiya, A jihar Kano yake kunga arewa na. godiya, Ahmad Rufa'i a yana yake. godiya, A Katsinan da uku kunga arewa na. godiya, Minista na noman mu sai mu yi jinjina. godiya, Abubakar Kyarubar na arewa na. godiya, Daga nan na je gun ministan lafiya. godiya, Alifata kun san ku bauta arewa na. godiya, Tahir mamman a nan ilimi yake. godiya, Ministan ilimin mu ma na arewa. godiya, Intiriyo ko sai da alƙali ne. godiya, In gunga kowa ya zo ya yi jinjina. godiya, Min sai ruwa shi ko bella gwarin ya ne. godiya, Har sakwatan za na je mu yi magana. godiya, Ministan muhalli Kaduna take jira. godiya, Kaduna ne, Kaduna arewa. godiya, Kasafi da tsare-tsare a jihar Kebbi. godiya, Ministan bajet a yaki yana mana. godiya, Ministan gidaje kwashi dan giwa ne. godiya, Da audi dan gwarza duka ta zambu ne. godiya, Kano da Katsina da kunga arewa. godiya, Minista na kwada gona na shiri. godiya, Jihar Filado dukan ta arewa na. godiya, Waka ba minista na yan sanda duka. godiya, Ga idan jihar Yobe an yi dakan daka. godiya, Minista na yada labarai na wane. godiya, Muhammadu dan Idris arewa ne. godiya, Al'adun ƙasa sai mutum tuba hannatu. Ai, ya katsina awa ai tushiyar ta arewa. godiya, Ministan ƙarafa sha'ibu aka yi wa. godiya, Sha'ibu audu ma na arewa na. godiya, Rabin ministan ƙarafa mai gari. godiya, Mai gari ɗan Ahmad na arewa na. godiya, Imam Sulaiman za mu yi magana. Shi ne minista state interior. godiya, Ƙaramin minista na noma Ali ne. Ali Sabi Abdallah ma na arewa ne. godiya, Abdallah Tifar zama na arewa ne. godiya, Ƙaramin ministan state ma gaske ne. godiya, Mutum da dan muradin ku gaya musu. godiya, Ƙaramin ministan tsaro na arewa ne. godiya, Yau su su nuna ma'ana arewa ne. godiya, Sitar minista na ilimi ina wani. godiya, Maryama mai riga ta mu jihar Kano. godiya, Sitar ministar Abuja arewa na. godiya, Dubati na tuwa su na arewa na. godiya, Ibrahim Hassan dan haɗe ita na baba na. godiya, Akunyi Ibrahim Masar kurin suna. godiya, Yanzu na political na tunumbuna. godiya, Ya wadara zauza na zo mu yi magana. godiya, Harkar siyasar tunumbu na kankwana. godiya, A injiniya mutane na jingina. godiya, Gwarzo na gwamna masari da bai kwana. godiya, Da arewa na dukansu arewa na. godiya, Na arewa ne su duka na arewa ne. godiya. Za su waje daga al'umma na arewa na godiya.